Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina tare da ɗan uwa Malam Abubakar, kai mana sallama. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. So za mu tattauna ne dangane da wani faifan bidiyo na Malam Aminu Ibrahim Daurawa da ya ringa yawo a kafafen sada zumunta inda ya yi huɗuba kuma aka ga ya ɗau zafi wajen nuna irin yanayin da Najeriya take ciki, irin halin da muke ciki, wahalan da muke sha, gashi Allah ya wadata mu da arziki. Ganin irin zafin da Malam ya ɗauka a wannan bidiyon muka ce ya kamata mu zo mu tattauna akan wannan matar saboda al'amari ne wanda yake buƙatar a yi sharhi a kansa yanda ya kamata. Don haka Malam Abubakar ina so za mu tattauna akan wannan huɗuba ta Malam Aminu Daurawa da ya gudanar. Sannan kuma mu duba mu ga shin wai wani abu ne ya sa mu a cikin wannan halin da muke ciki a yanzu, sannan kuma meye mafita, saboda har kullum ba wai kawai a kawo matsala ba a ganta ko a yi takaici a kanta, ya kamata a lalubo a gano bakin zaren a kuma gano yadda za a warware. Wannan haka yake, gaskiya ne. Don haka sunana Nura Mu'azzam kuma a kai tsaye yanzu za mu shiga domin mu ga irin abin da ya kamata mu tattauna dangane da wannan huɗuba. To Malam Abubakar, a ranar Juma'a ne muka ga faifan bidiyo na shi shehin malami Sheikh Aminu Daurawa yana ta yawo, inda muka ga ya ɗau zafi, kusan wasu ma da yawa sun ce ba su taɓa ganin ya ɗau zafi irin wannan ba. Kai kana ganin yanayin yanda yake wannan maganar, za ka gane abin da yake faɗa kai tsaye daga zuciyarsa yake fitowa, kuma yana jin takaicin irin halin da muke ciki a ƙasar nan, inda har ma ya ba da misalin wato shugaban ƙasa na Burkina Faso Ibrahim Traore kenan ko, wanda ya kasance matashi ne kuma soja ne, wanda ya musu wani juyin juya hali, kusan wannan za ka iya kiran shi kamar wani revolution, wanda gashi kuma yanzu Burkina Faso kasantuwar ta ɗaya daga cikin ƙasashe mafi talauci a yankin Afirka, ƙaramar ƙasa, amma sai gashi kuma lokaci guda wannan bawan Allah daga zuwansa shi ɗaya tak ya canza wannan ƙasa daga halin da take ciki. Bayanai suna nuna cewa kamar ma yanzu shi tsarin da ya zo da shi shine matasa da suke son tun daga karatun primary basic education kenan har zuwa na sama, duk shi yake sponsoring ɗin wannan, da kuma irin tattalin arzikinsu da yake ƙara haɓaka musu. Yana ta reforming. So wannan abin ya ƙara ainihin sa Malam Daurawa takaicin wannan al'amari, sannan kuma yake bayanin cewa sun ga yara sama da 1000 suna yawo sun rasa inda za su sa kansu. Meye mafita? Saboda ba kawai mu faɗi matsala ba, ya kamata mu tunanin yaya za a samu mafita. Comrade, bismillah. To mafita suna da yawa, sai dai mu faɗi wanda za mu iya, saboda ba mu da lokaci da za mu zo mu bayyana su, amma insha Allah with time dai muna nan wata rana za mu fito mu bayyana waɗannan solutions ɗin. Ni a fahimta ta, a gani na, mafita ta farko shine wayar da kan al'umma. Wato abinda Turawa suke cewa public awareness kenan. Dole matasanmu da waɗanda suka sani, ni da kai da koma waye, in dai ka sani, ya kamata a kowane mataki ka fito ka wayar da kan al'umma akan san ma su waye kansu na farko kenan. Wannan shi ake kira da self awareness. Ka san waye kanka. Idan ka san waye kanka, insha Allah, in dai har ka san kanka din kuma kana da kishin kanka, za ka fara sanin me ya kamata, me ya dace da kai. Kamar su wane ne za su iya yin wannan public awareness, kuma ta wace hanya? Yawwa, misali kamar matasa. Matasanmu ya kamata su san me suke, su san abin da yake musu ciwo. Kamar yanzu mu da irin wannan abu da muke, ai kaga public awareness ne. Irin wannan jawo hankalin yan uwan matasa da al'umma, ai yana ɗaya daga cikin hanyoyin da zamu yi. Wato content creators da kuma kwamarawa da wanda suke da abin cewa su yawaita yin videos na ba da dariya ko kuma na nishaɗi da sauransu, ba iya su ne abin da yake gaban mu, ya kamata shi ma akwai jan aiki a gaban mu gaskiya. Sannan gwamnatoci su ma ya kamata su shigo da irin wannan aiki na public awareness. To ai ita kanta gwamnatin da kake magana tunda ita kanta gwamnatin ai kanta ake batu gaba da to amma ai dole ina ganin mu ne zamu tashi da kanmu, bayan mu matasa da mu abun ya dama. Gaskiya ne. Da malamai kamar yadda shi Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya fito, ya kamata sauran malamai ma su yi kokari, sauran malamai su ma su fito su yi kokari su bayyana al'umma matsalar da ake ciki da kuma
hanyoyin da za a magance wannan matsala. Sannan da ƙungiyoyin sa kai ma'ana NGOs su ma akwai ƙungiyoyi za ka ga na harkar lafiya, harkar ilimi da sauransu, amma ba a samun irin ƙungiyoyi da suke public awareness da kuma citizenship ma kai kanka ɗan ƙasa ka san waye kai, babu wannan NGOs. To kamata a ce an samar da irin waɗannan ƙungiyoyi na sa kai da su rika public awareness akan citizenship education da sauransu. Wannan abu ne yana ɗaya daga cikin hanyoyin da za a samar da solution insha Allah a mataki na farko. Mataki na farko, na'am. So wannan kaɗan daga cikin tsokaci akan mafita kenan, da duba da yanayin lokaci insha Allah lokaci zuwa lokaci za mu ringa tattauna.